Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tashar tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku share ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Dama ita mama ba ta riga ta zo asibitin ba, su Aliyun ma ba su jima da tafiya ba, zaune ta miƙe haɗe da ƙarewa ɗakin kallo. A hankali kuma ta fara tariyo abubuwan da suka faru a baya. Jikinta ta bi da kallo, wanda har yanzu akwai jinin sef wanda ya bushe a jikin nata. Wani irin ƙara ta ƙwalla wanda gaba ɗaya ginin asibitin har ya zuwa gate, sai da ya amsa sautin ƙaran nata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari, Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 46. Hajiya kaka wadda take gyangyaɗi ta yi firgigit a gigice ta buɗe idanunta. Lokaci ɗaya kuma ta yi saurin toshe kunnuwanta wanda ke barazanar daina aiki. Ƙarar Bilkisu ta kuma ƙwallawa da ƙarfi a karo na biyu. Ledar da ake ƙara mata ruwa ta bincike daga jikinta. A lokaci guda kuma likitocin da suka taru a kanta. Bilkisu ta watsar da su tamkar yadda jaruman Indiya ke watsar da abokan faɗansu. Har ya zuwa wannan lokaci kuma Bilkisu bata daina ƙwalla ƙarar da ke cika kunnuwan mutane ba. Da yawan su ma waɗansu sun fito sun taru a ƙofar ɗakin da Bilkisu take ciki, tana ƙwalla ƙaran kuma tana fizge-fizge ana rirriƙe ta. Hajiya kaka dai tuni ta yi waje, ta samu wanda ya kira mata mama, ta kuma shaida mata abin da yake faruwa. Mama ta shiru da waya a kunnanta, tamkar wadda take jira ta ga maganin matsalar ta ya fito daga cikin wayar. Gaba ɗaya kanta ya kulle, shin Bilkisu tabarmar kunya take son naɗewa da hauka ko kuma me? Tun daga lokacin da labarin mutuwar Sabiyar suke ta, zuwa yanzu, gaba ɗaya ji take tamkar kanta ba a jikin wuyanta yake ba. Tambayoyi ne a cikin bakinta da yawa, amma sai dai bata san wa za ta tambaya, ya ba ta amsar tambayoyin nata ba tare da ya rufe mata komai ba. Shin tun yaushe Sef da Bilkisu suke zuwa hotel don ba zai taɓa yiwuwa a ce a wannan rana suka fara zuwa ba, sannan kuma ba zai taɓa yiwuwa a ce tun daga wannan lokacin har ya zuwa yanzu babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu da Bilkisu ba, domin ko mahaukaci ba zai taɓa yarda da wannan ba. Lallai babu yarda tsakanin balagaggu guda biyu da suka kasance mace da namiji, komai hankalinsu kuma komai yardar da aka yi musu. Ita dai kan tarayyar Sef da Bilkisu ta zame mata izina, ba za ta taɓa ƙara irin wannan sakacin ba, kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki haka ta taka ya zuwa ɗakin Bilal. Sau ɗaya mama ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, Bilal ya taso ya buɗe mata ƙofar ɗakin, domin dama shi ɗin ma ba bacci yake ba. Shi kansa Bilal kansa a kulle yake game da abin da ya faru a wannan ranar. Wani ɓangare na zuciyarsa na ƙaryata abin da ya faru. Wani ɓangare kuma na zuciyarsa na gaskata abin da ya faru saboda wasu hujjoji. Hajiya ce ta kira waya wai ka je, cewar mama ta faɗa tana kallon Bilal. Jiki a mace Bilal ya amsa mata, jikin yayarmu ne? Shiru mama ta masa tamkar ba za ta amsa masa ba kafin daga bisani ta ce ka kirawo baffanninka ku tafi tare. Daga haka mama ta juya ta fita daga ɗakin. Tunda Bilal ya ji haka jikinsa sai ya fara rawa, a juye ya sanya rigarsa, bai damu da shiru ɗan unguwar ba, ya fita ya shiga bubbuga ƙofar gidan Baba Hamza. Kasancewar dare ya fara yi, sai ya kasance kusan kowa yana jin bugun ƙofar da Bilal yake yi. Aliyu wanda dama suke ta bala'i da shi da Samira kan rashin dawowarsa da wuri, ya miƙe haɗe da sanya jallabiyarsa ya nufi ƙofar. Samira ta yi sororo tana kallonsa cike da takaici, domin dama duk surutan da take yi uffan bai ce mata ba. A bakin gate Aliyu ya tsaya suna magana da mai gadi kan bugun ƙofar da ya jiyo.
A wannan lokaci tuni kuwa an buɗewa Bilal ƙofa ya shige ciki. Ba jimawa Aliyu yana tsaye ya ji ƙaran alamun fitowar mota. Dalilin da ya sanya shi fita waje kenan, ya jira har motar ta fito, sannan kuma ya matsa kusa da motar yana tambayar lafiya. Bilal ne ba shi amsa tare da faɗin ba mu sani ba dai tukunna, wai Hajiya ce ta bugo waya cewa mu je asibiti yanzu. Aliyu ya yi shiru yana nazarin maganar. Ya san halin Hajiya da mayar da ƙaramin abu babba, amma kuma yana da kyau a je a duba a ga me yake faruwa. Cikin gida Aliyu ya koma tare da ɗaukan makullin motarsa. Samira kuwa tsabar takaici banza ma ta da shi, tana jin lokacin da motarsa ta fice daga cikin gidan. Tun da ya cusa kansa cikin asibitin yake jiwo ƙarar Bilkisu. Kai za ka rantse da Allah ana kwaye mata fatar jikinta ne da ranta. Suna tunkarar ɗakin ne ƙarar nata na ƙara ƙaruwa. Lokacin da ya shiga ɗakin, gaba ɗaya kusan nos ɗin asibitin ne suke zagaye da Bilkisu suna daddanne ta. Da zarar ta zabura kuma a lokaci guda take watsar da su. Baba Hamza dai jikinsa ne ya mutu, kallon Bilkisu kawai yake yi, wadda a lokaci ɗaya aka canjawa kamanni, saboda komai na jikinta a bankare yake. Ba kuma za ka iya tankwara shi ka mayar da shi daidai ba duk iya ƙoƙarinka. Hajiya kaka kuka kawai take yi, tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana Allah ya isa, tsakaninta da duk wanda ya jefa jikarta a cikin wannan hali. In Allah yarda, ba zai kwanta kabarinsa lafiya ba. Shi dai Baba Hamza ta ƙofar baya ya fita daga ɗakin ya yi tsaye a waje, shi kansa bai san me yake tunawa ba. Aliyu da biyo bayan shi ya ce, ina ji mu kaita wurin wannan mai maganin da ake kaita. Ba za mu same shi ba Aliyu, yanzu fa ƙarfe 1 saura. Sai mu kira shi a waya tukunna. Shikenan, gwada kiran nasa cewar Baba Hamza. Cikin sa'a kuwa Aliyu yana kiran wayar aka ɗaga. Ya sanar da shi komai dukkanin abin da yake faruwa. Mutumin ya ce masa to shikenan babu damuwa. Su taho su haɗu da shi a wurin da yake ba da magani. A sankame Aliyu da Bilal suka ɗauki Bilkisu suka shigar da ita cikin motar Baba Hamza. Gwaggo da Hajiya ne ke biye da su a baya. Hajiya kaka na ta faman aikin kuka. Har ya zuwa wannan lokaci kuwa Bilkisu ba ta daina ƙarar da yake tayar da hankalin mutanen da ke cikin asibitin ba. Sana isa gurin motar mai maganin ma na isowa gurin. Haka aka fito da Bilkisu aka shiga da ita gurin a sankame, yayin da shi ma ya shiga nasa bakin ƙoƙarin. Addu'o'i gami da hayaƙi ya shiga yi mata. Ba a samu ta koma daidai ba sai zuwa lokacin da aka fara kiran sallar asuba. Sannan bacci ya ɗauke ta kuma jikin nata ya saki. Aliyu ne ya shigo ɗakin idanun shi a kan Bilkisu, wadda ta ɗaga kanta tana kallon sama hawaye na tsiyaya. Jiki a mace ya gaishe da su mama sannan ya fita ya zuwa inda su Baba Hamza suke. Sosai Aliyu yake jin damuwa a kan lamarin. Da yana da damar canza komai to tabbas da ya canja. Haɗe da goge dukkanin abin da ya faru. Aliyu ya kasa gaskata ko kuma ƙaryata abin da ya faru, sannan kuma duk yadda ya so su yi magana da ita ta ƙi ba shi haɗin kai. Yana tsaye a wurin har su Hajiya suka kamo Bilkisu zuwa cikin motar Baba Hamza. Saboda mai maganin ya ba da umarnin a mayar da Bilkisu zuwa gida, sai dai idan an ga wata matsala kuma ana iya dawo da ita. Har sai da suka zo suka wuce sannan Aliyu ya dafa musu baya. Ɗakin Hajiya aka sauke Bilkisu, Natu ta taimaka mata ta yi wanka, haɗe da dafa mata ta sanya riga doguwa marar nauyi. Ta kwanta a kan doguwar kujera tana sauraron maƙota da ‘yan unguwa da suke zuwa suna yi mata ya jiki, wanda kuma ta san da yawa mafi yawansu gulmace ke kawo su. Gidan bai tsagaita da zirga-zirgar jama'a ba sai kimanin ƙarfe 7 na yamma. A wannan lokaci kuwa Hajiya kaka ce zaune take bawa Bilkisu magungunanta bayan ta kammala yi mata hayaƙi. Nati ce ta shigo ɗauke da plate ta zauna a gefen Hajiya tana kallon yadda Hajiya ke mayar da kowane magani a cikin ɗan ƙaramin kwandon da ke gabanta. Yayarmu ga abinci cewar Natu. Bilkisu ta bi ta da kallo yayin da daga bisani ta ƙarasa dire kallon nata akan abincin da ke gabanta. Tuwon farar masara ne, miyar busasshiyar kuɓewa,
Ta limshe idanunta tana shaƙar ƙamshin man shanun ba tare da ta ce komai ba. Dalili kenan da ya sanya Natu ta ƙara matsowa kusa da ita, yayarmu. Bilkisu ta buɗe idanunta a hankali tana kallon Natu, sai Natu ta fashe da kuka haɗe da ɗora kanta a kan cinyoyin Bilkisun. Allah ne kaɗai isan halin da take ciki a ‘yan kwanakin nan. Damuwar mutuwar Seb ko kuma rashin lafiyar ‘yar uwarta. Ba wai kawai Bilkisu ce ta shaƙu da Seb ba kawai, har ita kanta Natu ta shaƙu da Seb. Mutuwar Seb ta zo mata a bazata, har zuwa yau ji take yi kamar ƙarya ne Seb yana nan raye bai mutu ba. Sannan halin da mama take ciki shi kansa na ƙara tayarwa Aminatu hankali. Mama ta rasa dukkanin wani kuzari da take da shi. Babu wata walwala a tattare da mama. Mama tana rayuwa ne kawai irin rayuwar nan ta dole ne in rayu. Babu yanda zan yi tunda ba zan iya kashe kaina ba. Akwai tayar da hankali a ce an kama ‘yarka a hotel kuma har an kashe wanda aka kama su ɗin tare. Lallai zuciyar uwa ɗaukan wannan akwai wahala. Ni fa ba na son koke-koken nan kamar gidan mutuwa. Ke da za ki kwantar mata da hankali idan kuka za ki tashi ki fice ki bar min ɗaki. Cewar Hajiya Kaka ta faɗa cikin faɗa. Nata dai bata ce komai ba illa ci gaba da take yi kawai da kukanta. Kafin Hajiya Kaka ta kuma cewa wani abu, Bilal ne ya turo ƙofa ya shigo. Me ya faru? Ya yi tambayar yana kallon Hajiya Kaka. Tambaye su mana, ni ina na sani, za ka tsare ni da idanu kamar za ka dake ni. Yaya aka yi Amina? Ya juya tambayar gurin Natu da har yanzu take shashshekar kuka. Ba komai, Natu ta amsa masa cikin muryar kuka. Ya kalli abincin, ta ci abincin ne? A'a, bata ci ba, ta amsa masa a daidai lokacin da take share hawayenta. Ya zira wa Bilkisu idanu wadda take kwance kasancewar akwai haske sosai. Yana kallon yadda hawayen ke kwaranya daga cikin idanunta. Nan take tausayinta ya cika masa cikin zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali sannan ya ci yayarmu. Idanta ta buɗe haɗe da kallon shi da kansa ya ɗago ta, haɗe da zaunar da ita sosai a kan kujerar. Ya ɗauko filet ɗin abincin, ya miƙa mata tare da faɗin kici don Allah, komai mai wucewa ne, komai zai wuce insha Allah. Daga shi har tuwon take kallo ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ce ko a haɗa miki ti, kai ta ɗaga masa haɗe da kallonsa. Ba jimawa Natu ta shigo hannunta ɗauke da madaidaicin kofi mai ɗauke da ti, ta miƙa mata. A hankali take kurɓar shayin yayin da su Bilal suka zira mata idanu suna kallanta, tamkar masu neman wani kuskure a halittarta. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara ba wa ma'abota sauraron wannan shiri namu haƙuri. Ga masu son su ci gaba da kasancewa da shirin akai-akai, to za su iya danna mana subscribe a sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media TV. Muna miƙa godiya da goyon bayan da kuke bamu.